Kai daga fara bambaras kwaskwas sai ka ce hatsi duka matan da ke gurin sun taso abinsu. Mi ta kanku mu ma mi ta kanmu, dariya ba faso ba. Mi ta kanku mu ma mi ta kanmu, Allah kuwa dariya ba faso ba. kama mata. Yare dadin dariyalle mai hali bai bari ba. Tallaka tallare na gwanja ya zo yana gida ga mata suna rawa kowa na ta girgizawa sama. Mana an gama komai, mana. bori ya kashe boka. Layinmu da mata, ina neman na abinka. da Allah ya taimaka mana da subscribe masu bibiya wannan subscribing da kuke yi shi ne zai kara mana karfin gwiwa da za mu ci gaba da kawo muku shiri a yadda ya dace da kuma shiga gajiyar da ku. Idan mata da yawa dangi ne ni na da suna, idan har an ka gama bana nan an sha da rabona. Wasa wasa ne ruwa ga yar gora ne mana. wanne wanne ne gidan taron mata ne. Haka ne mana. In dai taro ne babu mu ai suna ne. Allah ya yi sarkin da kashi ne turmi a haye. Takun ya yi wasu sun sake reshe sun kama ganye. Kai gwanja. Tumbayye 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 ta cika duniya kowa tumbayye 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 kamar wasa tumbayye tumbayye ta cika duniya kowa tumbayye. Ke kika san ki sisinar da zaki wa saurayi ko an banki in ya bido komai ya baki. Haka za su ji mu aiye, haka za su so mu aiye, haka za su gan mu aiye, haka za su bar mu. Da gani da bar mu daidai, da fira da damu daidai, da saki da kamu mun sha da gumin jikin mu. Kafin a ji mu aiye, kafin a gan mu aiye, kafin a san mu ai mun ci gashin mu bambu. Safiya zan amshe kiwaki. Mama Abdul, wai ko kin san abin da ke faruwa tsakanin Abdul ɗinki da Jabir ɗan gidan Alhaji Murtala Naira? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun jin dai lafiya.